mu fa kanawa har yau mun ce abban dai dan bala ja'u ba sa kare mana rintowa. Rabbana ya kawo mu Kanawa sai abba, shekara ta kawo mu ra'ayin mu yana nan dai. ga Abdul Sauna kuje mu dan Sani ya aiko mu Ilahu muna mu nema. tattauna mu na namu Kanawa sai abba, mu du'a'i zikirin mu ra'ayin mu yana nan ya dai. Rabbana an cuce mu mun yi saiwa da gumunmu Ilahu muna nema. aka kwace zaɓenmu Kanawa sai abba, rabbi share kukanmu ra'ayin mu yana nan dai. rabbi an zalunce mu gare ka yau ga kukanmu Ilahu muna nema. ji ɗan Sani namu Kanawa sai abba, hotora mai ƙaunar mu ra'ayin mu yana nan na dai. abba yau baka da sako a kwakwalo mu muna loko Ilahu muna nema. ga ɗan Juma badawanmu Kanawa sai abba, na ɗan Sani ne oganmu ra'ayin mu yana nan dai. lawan ɗan miko namu na kwamar da dufti namu Ilahu muna nema. dole in saka barista Kanawa sai abba, Ismaila mai zabta ra'ayin mu yana nan dai. ra'ayinmu yana nan kana wanda bo Ilahu muna nema. shekara dai kwana ce Kanawa sai abba, in ji ɗan Sani hoto da ra'ayinmu yana nan dai sai dare yayi dare ake sai da fatar kura kanawa sai abba ra'ayinmu yana nan dai da mai kasin ba da shi da mai yage kaya a cewa maye uwar diya bata manta ba sai dare yayi dare ake sai da fatar kura. Kanawa sai abba, ra'ayin mu yana nan dai. Da mai kasan ba da shi da mai yage kaya a cewa maye uwar Yawa, diya bata sama. manta ba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura. Ayya. Kanawa sai abba, ra'ayin mu Yawa. yana nan dai. Yawa. Da mai kasan ba da shi da mai yage kaya a cewa maye uwar diya bata manta ba. Makagin sama har ƙasa buwaye rabbani sunanka na safari ya wahabu wadata ne a duk inda nake ya rabu Allah kare ni ka kare yan kwankwasiya daga yan rudani Allahu ka kare mu san gwani dan adana ni a fannin ƙaunar sakar in zamto mai rauni masoya ku fito na sauna ne ɗagun sani da baitoci masu ɗauke da lamuran duba Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura. Kanawa sai abba, ra'ayin mu yana nan dai. Da mai kasan ba da shi da mai yage kaya a cewa maye uwar diya bata manta ba. Allahumma sallu ala rasulillah mahi baban Fadima shugaba mijin na fasihi ya Allah kara jefa san shi a wannan ruhi gurin asali na gaba biyar rasulillahi ya ware sunna farilla muka san makaruhi fagen kyauta sidi daha ya zarce sharhi ya Allah ranar da za a zare mun ruhi ka yarda in yi mai salati rabbi ina Sai duba dare yayi dare ake sai da fatar kura. Kanawa sai abba, ra'ayin mu yana nan dai. Da mai kasan ba da shi da mai yage kaya a cewa maye uwar diya bata manta ba. Sallama ga kanawa na daba 'ya'yan gaske ba mu manta masoyinmu ko a rana take na sani kun tuna bara sanda mun kai tsinke muka zaɓi masoyinmu don mu je mu awarke aka ce mana wasu sun fusata su uku tsinke har guda wani a cikinsu mai kama da fatake ya fatattaka ƙuri'unmu wasu an sassoke ko iya haƙƙin nan ba zai bari ku ga daidai ba Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura. Kanawa sai abba, ra'ayin mu yana nan dai. Da mai kasan ba da shi da mai yage kaya a cewa maye uwar diya bata manta ba. To a kwana a tashi shekara babu ya mun faɗa maza gwagwa ɗauki kaya shirya mu mukai tallan gora bara har an kasiya kash ashe kwai tsutsa cikinsa ta wuce kwaya yau kanawa mun sha jikinmu an ba mu ya baba ɗan Audu da shi da ruda sun sula tsiya za mu sha kallo lokaci kaɗan mu jiraya su ya su za su kashe junansu ba wai ne ba Sai dare yayi
masu bakin jini mu ce musu jaba, ga kamai mulki tallakawa ba karaba. Sun siya mun ne ta babu mai kuma zaba, ko ga wanda ya zamto giyar hatsi ya kurba. Za a zo ran zabe in suka ba ku ka karba, kuma mu zabo ra'ayinmu abba shi muka zaba. Mu kafa kuma mu tsare in za su yi mana kwaba, ayatul kursi ba za ta bar mu ba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura, kanawa sai an fara ayinmu yana nan dai, da mai kasan ba da shi da mai yage kaya, a cewa maye uwar diya bata manta ba. Zana leka wata jami'a wainan ta mawaka, wadda ke neman sa ake ganin mu maruka. An gani an take tsuntsun mu ya gina sheka, aka ture aka kwashe kwansa har da su shaka. Mun gani an karba a riga an sissinka, kin kiki uf yar katsina dan kuɗi kin damka. Bidiyo har a jaha kwana lalleka, wa ya ɓata wa Kano suna mutanen baba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura, kanawa sai an fara ayinmu yana nan dai, da mai kasan ba da shi da mai yage kaya, a cewa maye uwar diya bata manta ba. Yau ana garuwa da 'yan ƙananan yara, gun karatun an sai da shi ana yi musu kura. Ga wuyar naima ga haraji an tsantsara, an ta karɓa hannunmu gashi ba mamora. Nai zaton ɗan katsina cikin guda ya harara, tun da dai aljihu kake wa yau ba kara. Har garinmu iyayenmu yau kake wa fusara, na biya maka sutura silar su baka duba ba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura, kanawa sai an fara ayinmu yana nan dai, da mai kasan ba da shi da mai yage kaya, a cewa maye uwar diya bata manta ba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura, kanawa sai abara ayinmu yana nan dai, da mai kasun ba da shi da mai yage kaya, a cewa maye uwar diya bata manta ba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura, kanawa sai an fara ayinmu yana nan dai, da mai kasan ba da shi da mai yage kaya, a cewa maye uwar diya bata manta ba. Sai dare yayi dare ake sai da fatar kura, kanawa sai an fara ayinmu yana nan dai, da mai kasan ba da shi da mai yage kaya, a cewa maye uwar diya bata manta ba.